Yakubu bocin Yakubu mun doso karkaji sauran kowa Yakubu sannan magajin kaura Yakubu mai kishin talakawa ga namu banin dan baiwa Yakubu a tafiyar banzawa Yakubu wane rago da rigar saki waje zuwa gwamna muna jiran PhD a jujuwa ga Dr. Yakubu nan nasarar garuruwa APM jam'iyya ce da zaku ta zarce da sanyi APM da safa nasara ta riski baye da bala a tafiya mun rinjayi barci APM kaurasiya aqida yanzu mun share hanya kaurasiya dole mi wa kaura biyayya kaurasiya zabe mun riga mun kwashiriya kaurasiya yanzu dakta su ne a layi dakta Yakubu mun ga zai jura koyi cikin kasukan mu mun juya mayi gwamnan mu na gobe kowa yana yi kaurasiya masu buredi suke da shayi kaurasiya bocin Yakubu mun doso karkaji sauran kowa Yakubu sannan magajin kaura Yakubu mai kishin talakawa ga namu banin dan baiwa Yakubu a tafiyar banzawa Yakubu wane rago da rigar saki waje zuwa gwamna muna jiran PhD a jujuwa ga Dr. Yakubu nan nasarar garuruwa APM jam'iyya ce da zaku ta zarce da sanyi APM da safa nasara ta riski baye da bala a tafiya mun rinjayi barci APM kaurasiya aqida yanzu mun share hanya kaurasiya dole mi wa kaura biyayya kaurasiya zabe mun riga mun kwashiriya kaurasiya yanzu dakta su ne a layi dakta Yakubu mun ga zai jura koyi cikin kasukan mu mun juya mayi gwamnan mu na gobe kowa yana yi kaurasiya masu buredi suke da shayi kaurasiya